Albishir TV. Tashar sahihin labarai na gaskiya. Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Saka shi akan wani riskin rakon da ake zagi na. Ina ji san wannan yadda na ci wanda sai ina lafiya riga da san bana irin wannan tagi din wallahi sallahi bana yi. Ya ki ji ne sai yadda na amince. Amma bana yi wallahi bana yi kowa san bana yi. A gaban dauta na zagen dangu kwar dauta ta isa zage ni ta isa zagen dauta ta isa zagen dauta da ni warta. Kin gani masala ne dake kenan samha zagin nan shine problem na dake kina da respect kina da wallahi wallahi dauta TVN kana ji na ni sama yin zaki zagi zan so TVN amma TVN kana ji na zaki zan so kan bar gidanki inda zaki zagi zan so kan bar gidanki gaskiya ba na so abu zagi kana ji na magana as a mature people ina jin kasi kana ji na TVN wallahi ko da kai zagi bata ce en Albishir TV. tashar sahihin labarai na gaskiya. danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu Da zaran mun ɗaura.